danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. To kusan dai akwai wannan ɗin da ba zan taɓa manta ba gaskiya, fim ɗin ɗan marayan zaki. Kusan gaskiya a fim ɗin nan an yi wani abu wanda ban taɓa yi a kowane fim ba. Na farko kowa ya ganna a matsayin baiwa, amma da tafiya ta nisa sai gashi kuma reshe yana nema ya juye da mujiya. Da tarihi ya zo sai ya bayyana cewa ni asali na ma matar sarki ce, kuma ɗan da ake ta rikici a kan shi a fim ɗin ma ɗana ne. Amma duk ba san wannan ba sai a lokacin da fim ɗin ya yi nisa tukunna sai ya zamanto ma ɗana shine ni na zama baiwa ɗana ba tare da na sani. To gaskiya ba zan taɓa manta wannan fim ba. Mun ji daɗi, mun sha wuya, kuma ya zo da wani irin yanayi wanda ni gaskiya ban taɓa yin sa a fim ba. So gaskiya ina alfahari da wannan fim na ɗan marayan zaki. Kusance mu'amala ta da abokan sana'a ta abu ne a buɗe. Na farko dai bani da abokin faɗa, muna zaune lafiya da kowa. Dama babban buri na shine a yi wasa da dariya, kowa ya tafi gidan shi lafiya. Don haka bani da wata matsala wajen mu'amala da abokan sana'a har ma mutanen waje.